Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar dai yadda na sanar muku cewa zan buɗe muku hanyar da ake bi a ƙara yawan abokai a kan Facebook. To yanzu insha Allah zan nuna muku ba tare da bata lokaci ba. Da farko shine ku ga a browsing ɗinku na wannan Facebook kenan. Idan ka shiga ɓangaren daman ka nan zaka taɓa. Idan ka taɓa sai ka yi ƙasa. Ga nan da aka sa setting and privacy din nan. To nan zaka shiga. Idan ka shiga nan gurin da aka sa setting nan za ka shiga. Yawwa ga nan dai yana ta yin login, ina ƙoƙarin shiga. Yawwa to shine sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa. Yawwa kuna kula ko